da ke wannan yarinyar da baki da kunya da kullum kike maganar agwagwa wallahi allazi la ilaha illa huwa idan baki tsaya kin nutsu ba wallahi azimu zan zo miki fashin baki na musamman wanda zan yi minti 30 a kanki billahi allazi ki nutsu domin kin san inda ta san kalwa kai alhaji na goda da kake ta magana akan Garba Yusuf ina mai tabbatar maka billahi allazi la ilaha illa huwa kura ba wajen wasan zaki bace ka kula a hankali ka ba a hankali ina mai tabbatar maka ai albishirinka shi wannan yaron alhaji na goda ai magana SA alhaji su ba suke ba mu rike din gwamnatin ba su suke ba mu rike din gwamnatin wannan gwamnatin duk abin da aka yi su suke zuwa suke ba mu rike kamar inda ake ganin Kano Pilas yanzu ta zama koma baya a harkar kwallon kafa to dama Nasiru su gawuna goga ne ka san aiki to alhamdulillah a koda yaushe shi dan gwagwarmaya dama a haka san shi maganar kamu ko barazanar wani abu da zai faru da mutum ai mun kira Allah kuma zai tsare mata dukkanin sharri na mutum ko aljan muna kuma addu'ar duk abin da muka zo muka faɗa Allah karka sa mu faɗa akasin abin da ba haka yake ba kamar inda ne mamaki a wannan kantoman jihar Kano na ji ya tara kwamishinoni da MDs ɗinsa da advisoji na ji ina magana a sanyaye ni sai na kasa gane wa ke yin maganar a to amma da na tsaya na nutsu sai na ɗan ji murya dai to ga ta nan dai wata kala wannan abubuwan da yake faɗa yake cewa da kwamishinoninsa kar gwiwa ku ta sanyi kar ku shiga ofis da wani tunanin wani abu shi Allah ba azzalumin sarki bane mu muka tabbatar da cewa Allah ba azzalumin sarki bane kamar inda kai kake faɗar Allah ba azzalumin sarkin bane wannan gaskiya ne irin wannan abubuwa da kai a jihar Kano shine muka tabbatar da cewa abin da isa mukan koma na yanzu shine muka tabbatar da cewa Allah ba azzalumin sarki bane domin irin abubuwan da kuka yi a jihar Kano aka mai da Kano baya aka mai da kasuwancin Kano baya yau kasuwar jihar Kano ta tsaya cak alaji ba shiga ba fita a harkar cinikayya yau Kano ta riga ta zama koma baya a Najeriya wanda kowa ya san jihar Kano cibiya ce ta kasuwancin duniya amma yau jihar Kano ta tsaya cak harka ta zama wani iri inna lillahi wa inna raji'una kamar inda ta faɗa Allah ne ya kawo jihar Kano gudunmawa da gaggawa Allah ya kawo Kano gudunmawa ta irin abubuwan da kuka yi a jihar Kano na zaluncin 'yan kasuwa da kuka yi wanda kuka mai da wasu baya wasu kuma sun tafi lahira wasu kuma har abada a harkar kasuwanci sun riga sun tafi kenan kasuwarsu ta riga ta dakile wato wannan duk abubuwan da yake faruwa a Kano yau da kwaso ayyuka da yake yi da maganar da yake bayanin cewar za su ci gaba da naɗa mukamai mun yarda kantoma za ka ci gaba da naɗa mukamai amma wannan mukaman da kake naɗawa ina mai tabbatar da duk wanda aka naɗa sai dai wannan naɗi da aka yi masa zama tarihi idan SA ne cewa ya taɓa yin SA idan advisor ka bashi mutum a rinka kiransa tsohon advisor amma ina mai tabbatar maka duk inda aka yi nan da kwana 40 kwana 50 albarka annabi ka tattara naka ka fitar daga gidan gwamnatin jihar Kano shi isa kake cewar za ku bujiro da ayyuka kamar inda na jika kwanaki a baya wai kuna cewa wai za ku kwashe wai dama-damai na jihar Kano ni wannan abin sai bani dariya sai bani takaici wannan abubuwa da ke cewa wai za ku kwashe dama-damai wai saboda wa 'yar noman rani na farko irin wannan abubuwan kudirin nan wanda ya fara kawo shi kuma da yardar Allah shi zai ayyatar da kwashe daudin nan shine sanata Barau Jibrin Maliya shi ikawo a president a senate president da ikawo a majalisa cewar kudiri lalle ne a taimaka jihar Kano a kwashe dama-damai wannan kudirin ba naka bane amma kana so kai tushe ka shigo saboda a ɗebo su abubuwa kayan aiki niki-niki
to in Allah da albarkar annabi kamar inda aka zalunci jihar Kano a harkar kasuwanci da ruguzo da kuka yi, in Allah da albarka annabi wannan shine tabbatar da cewa tafiyar ku ta riga ta zo, kuma kowa ya tabbatar da cewa irin abubuwan da kuke shigowa da su na yanzu da ayyuka da kuke ballowa, to dan Allah ga sata amsa zan baka. In dai aikin kake so ka ballo, akwai waje daga kofar ruwa zuwa mutara ka ballo wannan aikin, nan ma zaka samu fasanta mai kyau. Ka ballo daga da sama daga kofar ruwa zuwa mutara, fasantar ne mai kyau da baka sata amsa. Kuma ina da tabbatar maka maganar tafiya abba fa an riga an tafi kan toma ne kan yanzu. Ina so in gaya wa mutanen jihar Kano wannan abubuwa da suke taɓallowa ku sha kurminku, in Allah da albarkar annabi Nasiru Yusuf Gawuna zai zo ya ɗora a kan irin ayyuka da gwamna uku suka yi na alkhairi a jihar Kano, wanda tsohon gwamna sanata injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso na alkhairi. Ina mai tabbatar muku Nasiru Yusuf Gawuna zai ɗora. Maulana Malam Ibrahim Shekaru radiyallahu anhu Allah ƙare da shi, ayyuka da ya na alheri irin su adede da sahu, irin su abubuwa da ya kawo gudunmawa a jihar Kano, wanda har abada tarihin jihar Kano ba zai manta da Malam Ibrahim Shekaru ba. Ina mai tabbatar maka gwamnan yau a Nasiru Yusuf Gawuna zai zo ya ɗora. Kuma alhamdulillahi tsohon gwamnan jihar Kano, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa na yanzu, baba da Nasiru Yusuf Gawuna dama tare suka yi, zai zo ɗorawa kawai zai yi continue, zai ci gaba da ayyukan alkhairi irin na abin da babansa yi a Abdullahi Umar Ganduje. Kuma ina mai tabbatarwa da mutanen jihar Kano, kamar inda ake ganin Kano Pilas yanzu ta zama koma baya a harkar ƙwallon ƙafa, to dama Nasiru Yusuf Gawuna goga ne ka san aiki. Ina mai tabbatar maka billahi allazi la ilaha illa huwa ne maka rantsuwa, a wannan rantsuwa kuma babu kafara, kuma Allah ba zai ban kunya ba. Kuma Nasiru Yusuf Gawuna gwamnan yau na jihar Kano, albarka annabi Rasulullahi sai ya zo ya tashi Kano Pilas, domin ai an ce mahauci shi ya san kuɗin akuya. Don Allah don annabi komai da ka gani na duniya ƙashi ne alaji, akwai ƙashin arziki, akwai ƙashi da idan ya zo alaji wallahi tallahi ko miya ce ka juya ta, in dai baka da wannan alaji ne sai ta daci. Amma wallahi tallahi mai ƙashin arziki idan ya zo ko shara ibaka ice ne can dan rage wuta, wallahi kana dan ta zaka ji ta ce. Ina mai tabbatar maka Nasiru Yusuf Gawuna hannun dama ne, ina mai tabbatar maka wallahi al'azimu ne maka rantsuwa babu kafara. Nasiru Yusuf Gawuna Kano Pilas, Nasiru na zuwa Kano Pilas ta tashi. Kuma abin kaifi abin takeici, ni babban abin haushi da aka ɗau abokina Abdullahi da Zino aka ba shi mukami a ƙungiya ta Kano Pilas, a mai ba su shawara. Yau wannan yaron abokina idan ka ɗauko shi kaɗai ka ba shi Kano Pilas, billahi lazi ba sai ka ba shi kuɗi ba, ya san inda kuɗi za su fito. Ai duk duniya kowa ya san harkar ƙwallo a Najeriya babu club mai supporter mafi yawa irin Kano Pilas. Kuma kamar inda muke gode wa Allah, supporters a jihar Kano sun karbi harkar ƙwallon ƙafa masalan ta ƙungiyar Kano Pilas. Yau ina mai tabbatar maka yaron da yake sai da ruwa zai iya cire naira 1000 je ya kalli Kano Pilas. Ina mai tabbatar maka yau ka ɗauko Kano Pilas ka ba Abdullahi Jazino, billahi allazi la ilaha illa huwa sai ta fita wannan baban gidan din. Domin yaron nan ina mai tabbatar maka har turai na farko ya je turai ƙwallon ƙafa, sannan ya zagaya ƙasashen Larabawa, ya tabbatar da cewa akwai ci gaba wanda isamo a shi kansa ƙwallon ƙafar da yake takawa, akwai kuma ci gaba da isamo wanda yake ganin harkar kuɗi da za ta fito wa Kano Pilas. Ina da tabbatar maka yau ka ɗauko ka gwada ka ba wannan yaron Abdullahi Zino, billahi allazi la ilaha illa shiga ci gaba. Amma tun da aka ba shi wannan mukamin ba a taɓa kirawo shi an ce zo ka ba da wata shawara ba, ta yi ba shiga zuciyarsa ba, ko wallahi bai magana da shi ba. Amma ina da tabbatar maka, na tabbatar da cewa Abdullahi Jazino idan ne makariya izo i faɗa cewar an taɓa kirawo shi mutum, ko kuma an taɓa kirawo shi an ce zo ba da shawara a matsayinka na wanda aka naɗa ka kai ma wanda aka ibada gudunmawa a wannan tafiyar, ba taɓa yi ba. Na tabbatar da haka. Kuma in Allah ya yarda kamar inda gwamna na zai zo i ci gaba da ayyukan alheri, ita kanta Kano Pilas din wallahi ina da tabbatar maka kamar inda suka yi a baya
ina da tabbatar maka Nasiru Yusuf Gawuna ne fa alaji a tafiya da za a yi ba shi labari a Egypt lokacin da suka tafi Kano Pilas da sun da Kano da kasan da ke yan wasan nan sun nango ga mataimakin dole a zaune ka ga harkar da suke yi Egypt ba a taba shiga al'ahalin nan Egypt ba a taba shiga an ci su a gidansu ba sai Kano Pilas kuma ina da tabbatar maka wannan tarihin ya dawo ina da tabbatar maka kuma ina ƙara kira da mutanen jihar Kano ku ci gaba da addu'a Nasiru Yusuf Gawuna ya zo kuma da yardar Allah da yardar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kamar inda na gaya muku zai zo ya ɗora ayyukan alkhairi a na gwamnoni uku nan sannan zai ya ɗora nasa wallahi azimu sai kun ce Kano gwanda yau da jiya ina da tabbatar muku Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sula da Ladima Garo na rabaka da kyauta bacci amma in dai ka je da kai haka to sai ka bayar dan Galadima saboda su arziki sai gada Nasiru Yusuf Gawuna malanta sai gada kuma albarka annabi kamar inda aka haɗu biyu ga malanta ga arziki ai arziki ya zo jihar Kano wane ne shi ne Allah ka tuba albishirinka ai na farko tun da nake a duniya alaji ban taɓa yin harkar kunkusiya ba ai ni dan gidan Malam Ibrahim Shekarau ne ya tafi PDP muka tawo APC ni da Maulana Malam Salisu Sagir ta kai radiyallahu anhu Allah ya ƙara yadda a gare shi kuma ina mai tabbatar maka dama ce da dama ta haɗu ga Malam Salisu Sagir ta kai ga Nasiru Yusuf Gawuna sannan ga ɗan autansu gwamnan jibi idan sai gama shekara 8 wannan yaran Murtala Sula da Ladima Garo fari ne farar aniya ina mai tabbatar maka ai an yi an gama harka ta zo albarka annabi da rasulullahi Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sula Garo da masu ba su shawara irin su Malam Salisu Sagir ta kai din irin su babban kwamishina a Alhaji Kabir Taroni da sauran irin su Garba Yusuf kai alaji na goda da kake ta magana akan Garba Yusuf ina mai tabbatar maka billahi allazi la ilaha illa huwa kura ba wajen wasan zaki bace ka kula a hankali ka ba a hankali ina mai tabbatar maka ai albishirinka shi wannan yaron alaji na goda ai magana ya sai alaji su ba suke ba mu rike din gwamnatin ba su suke ba mu rike din gwamnatin wannan gwamnati duk abin da aka yi su suke zuwa suke ba mu rike ai yana jina yanzu misali yanzu abokina albici yanzu idan ba kwanan da nan jiya hira sai ya sharban da ka ji shi sai da larabci sai kaji akan kwankusiya ina gaya ma sai da larabci sai kaji akan kwankusiya yau gashi yau ne ya kasance alhaji an zo an haɗa shi da wasu tara buɗan yara wanda baka ma san su ba baka san ma daga ina suka fito ba wai a ce matsayin su ɗaya da mutumin da alhaji ya fito da wani hira ba mu fara don mu daina ba amma kaga wahala ai yau ta sa gashi albici ya daina kai ya sharban daga an wani shirin mu fara ba don mu daina ba sannan ina kiranki da ke wannan yarinyar da baki da kunya da kullum kike maganar agwagwa wallahi allazi la ilaha illa huwa idan baki tsaya kin nutsu ba wallahi azimu zan zo in miki fashin baki na musamman wanda zan yi minti 30 a kanki billahi allazi ki nutsu domin kin san inda ta san kalwa Allah iji kan Malam Nasiru na Malam Tatiri na kan tudu kin san idan kin yi laifi shi ike kiran ki ike miki fada ina gaya miki shi ike kiran ki ike miki fada kin san na san ki kuma kin san kin sani to itabi ta Laraba kin san abin da nace sako na ƙarshe ka san baya wuce wannan addu'a dai da idan ka gan su don Allah ka yi musu ita kafa 158 ita ce dariyar nan ha